ina mana hadda tsoro hadda tsuguna yana ba mu haƙuri shi ba zai ƙara komawa wannan makarantar ba, wai in ya koma zai mutu. Kaka ta tambaye shi yaya, sai ya fara mata bayani, ina nuna duwawun shi, ya nuna hannu, ya ce haka suke luwaɗi da shi da dare, su ɗaure hannun shi da kaca ta kuka. Sai ya ƙara bayani nuna da hannu, ya ce har da ƙananan yara ma duka ana musu. Masu saurari assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a shirin domin iyali a yau Alhamis ta farko a watan Yuli shekara ta 2019. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Yau shirin domin iyali zai waiwayi wani batu ne da ya ɗauki hankalin al'umma farkon shekarar nan da ya shafi wani ƙaramin yaro kurma da iyayensa ke zargin cewa an yi masa fyaɗe da gasa masa akuba a makarantar kurame ta gwamnatin da ke garin Kuje, Abuja. Zargin da ake samun bayanai masu karo da juna tsakanin jami'an asibiti da 'yan sanda da kuma ma'aikatar ilimi ta gwamnatin tarayya. Za mu yi kokari a wannan shirin domin ba kowane bangare damar yin bayani akan binciken da aka yi. To ga bayanin da mahaifiyar wannan yaro Dr. Hannatu Ayuba, wadda likiciya ce a babban asibitin ƙasa da ke Abuja, ta yi a hirarsu da wakiliyarmu Madina Dauda. Yanzu shekaransa 7, ya cika shekara 7 a wata na 2 February na wannan shekaran, amma da na kai shi makarantar nan na Abuja School for the Deaf Kuje shekarunsa 6. Da muka kai shi ya shiga makarantar, aka sa shi a nursery 2. A nursery 2 suka ce tsarin boarding ne, sai muka yi masa shirin tafiya makarantar boarding aka kai shi. To mukan je duba shi sati biyu, saboda yanayin aiki na wani lokaci mamana ne ke taimako na zuwa duba shi. To ta taba zuwa ta same shi cewa a'a bai jin daɗi, da ta ɗan ji jikin shi da ɗumi. Ta buɗe cikin shi ta ga ciwo, ta ce gashi nan ciwo a bubbuɗe baki da yawa. Da ta buga min sai ta min bayani, sai na gaya mata to kila irin ciwon su na makaranta, kila sha'anin ruwa ba mai tsafta ba. Sai na gaya mata to ba da zan turo mishi maganin da za a bashi, wato antibiotic. Sai shi ma school fadan shi mai duba shi Sani Filo sai mama na bayani cewa ciwon kaikayi ne suke da shi a makarantar. Sai kuma muka yarda da shi. Kafin a yi hutu, ranar hutun akan yi mitin na PTA, sai na je duba karban shi a makarantar. To iyaye ana mitin da makarantar, su principal da sauransu. To muka ta neman school fadan a ranar, har ina ma tunanin zan masa dan alheri haka yayi kudin mota da shi tafiya gida. Ba mu gan shi ba. Sai Imran ya mana bayani ai ya riga ya bar makarantar tun da asuba, ya ce ba zai makara dawowa makarantar ba. To ni kuma ban gane bayanin ba. Shi school father din shi wato kaman babansa mai lura da shi. Yawwa, a makarantar, wato makarantar yadda suka nuna mana daga farko, suna mana kaman ai suna da masu duba su uwaye, irin masu musu girki suna nan suna, so shi sa muka yadda da su. Kuma da shike makarantar ne kadai a nan Abuja. In ma yaron ka mana karatu a wani garin ko Kaduna ko Kano, kana fatan ya zo nan, dole ne ya zo nan makarantar don ya samu daman shiga secondary school har ya je university. Wannan makaranta wace irin makaranta ce? Makaranta ce na koyar da yara wanda ba sa ji, wato kurame. Tun daga nursery, primary, secondary school ne aka shirya a makarantar. Makarantar kwana ne, amma iyaye masu hali suna iya samun gida a wajen Kujen, yaran suna zama kaman dai. Amma dai duk yaron da ya zo boarding ne, kamar dai Imran yadda muka shirya ya zo yana boarding a makarantar. To da aka gama PTA aka yi hutu, sai muka dawo da shi gida. Da muka dawo da shi gida sai ya shiga ɗaki ya ɗauko handkerchief. Ana cikin walwalan hutu sai muka ce wanke wasa da turare ko ina. Ashe ya ɗauka ya feffesa, ya kawo wani handkerchief daga makaranta da bamu sani ba, sai feffesa, sai ya kai hanci, sai da yana bayani, ya nuna wato bai aiki ba. Wai a can makaranta ya yi bayani, ya nuna hannu, idan a can ya shaƙa abu a handkerchief haka yana samun sauƙi har ya yi bacci. Sai muka gaya masa a'a, haka ba kyau, shaƙan abubuwa haka ba kyau, yana jawo cututtuka iri-iri har mutum ma iya mutuwa. Sai na yadda shi, sai ya ɗauka tishu ya ƙara feffesawa, kuma sai muka ƙara masa bayani, muka karɓa muka yar, sai ya yadda ba zai ƙara yi ba. To bayan kwana 3 zuwa 4, wato a Disamba kenan, saboda November ne 28 aka bada hutu, muka je muka ɗauke su wuraren December 4th dai. Sai bayan an riga an wanke kayan shi an mayar cikin akwati, ina son cire socks ya sa yayi ta wasa, sai muka masa faɗan wannan kayan makaranta ne, ka tabbata ka
kada ka taba, don idan muka dawo zaka tafi makaranta kada a samu babu takalmi. Ya ce sai na mana hadda tsoro hadda tsugunna na ba mu haƙuri, shi ba zai ƙara komawa wannan makarantar ba. Ta yaya wai in ya koma zai mutu, za su kashe shi. Ya ce ba zai koma makarantar ba. Kaka ta tambaye shi yaya, sai ya fara mata bayani, yana nuna duwawun shi, ya nuna hannu. Ya ce haka suke luwaɗi da shi da dare, su ɗaure hannun shi da kaca. Ya nema nuna wani hannun jaka a gidan, ya ce da irin wannan ake ɗaure hannun shi a yi luwaɗi mishi. Ya ta kuka, ya ce idan ana yi haka sai nuna mana Abuja, ya ce haka ke zubowa a kafafuwan shi yana kuka. Sai muka ce kai ana maka haka? Ya ce sai ya ƙara bayani nuna da hannu. Ya ce har da ƙananan yara ma duka ana musu. Ya ƙara mana bayani kuma ya ƙara ya muka tabbatar. Sai muka ce to insha Allahu da safe za mu je makaranta. A cikin bayanin ma har da nuna yadda ake sa azzakari a bakin shi har wuya. Ya ce haka idan ya amai da abun yauki haka, idan ya amai sai a buga masa kai da katako, a buga wai haka ake. Idan kuma da dare in suna bacci ya yi mana bayani, idan an rufe kofa an rufe window sai a zo a tattashe su. Sai har da school fadan shi Sani Filo suna fita. Ya ce ko a mashin ko a mota suna tafiya wani wuri haka kaman kwana a can, shi ba zai gane hanyar ba. Wajen makarantar ana kai su ko a mashin ko a mota suna tafiya wani taruwa. Na ce yaya? Sai mana bayani. Ya tsaya ya ce haka wurin yake. Akwai babban mutum shine kaman babban su, sai kuma a gaban su ana yanka mutane a jujjuya kai ko kuma a yanka kai. Ya nuna mana har da bayani, ya samo katako ya nuna mana. Ya ce a wurin kuma ga wuta, haka za a sassa gawawakin nan a kai a gasa, a sa fork a yanka. Wai sai ababai duk wurin maza ne, babu ko na mace daya. Sai a sassa musu a baki, hannayensu a baya suna cicci. Shi kuma an kawo mishi wurin baki, ya ce wari, sai ta amai sai a buga kan shi. Ya ce an yi so nawa ya kirga, in an bashi sai ya ki, sai ta amai a bubbuga shi. Da ya kirga yana mana kaman su 7 haka ko 8. Sai ya ce sai babban wurin ya ce a tafi da shi, wato ya fishi da shi kenan. Ya ce a tafi da shi daga wurin nan. Alamu ne kuke magana da shi kenan? Shi Imran da yake shi karami ne, mun dan koya wasu alamun amma ba sosai ba. Amma shi idan yana maka bayani zai tashi ya nuna maka abu, ya je gida ya samu wani abu kaman shi ya nuna maka gashi nan, ya ce haka, sai ya nuna maka yayi bayani. Ta haka muka gaggane. Wani lokaci ma sai mu ci a'a ka ƙara yi, sai ya je ya dubo kaman yadda nuna mana katako. Ya ce an buga mishi goshi da kusa. Ya je nemo katako a gida, sai nemo kusa. Ya ce yauwa gashi mu buga, don ba mu gane bayanin shi ba. Da ya ce an buga mishi kai, muna so mu tabbatar. Sai ya ce a buga, aka buga shi katako dai kam gashi kusa ya shiga rabi. Sai ya ce a bari haka. Ya ce haka Sani Filo ya buga mishi a goshi. Ya ce haka da ya buga mishi a goshi sai jini na ta zuba a idanun shi. Sai kuma na tuna lallai fa kam ticin shi ta taba bugo mini, ina wurin aiki, ta gaya mini cewa gashi fa kin san yara kuramen nan suna da wuyan sha'ani. Sun gaya mata an yi fada a hostel, wani yaro da bai da hankali sosai haka ya shanya socks in shi bayan ya wanke. Imran ya taba da hannu mara kyau ya bata, sai yaron ya dauke shi ya buga shi da belt. Wai sai karfen belt ke shige mishi a saman idon shi, saman giran shi. Ta ce min da ta gani hankalinta ya tashi, ta suka kai shi asibiti. Daga baya kuma ta bugo min ta ce da sauki, don ni har na da miki ko a kawo shi ne kawai gida. Ta ce da sauki yanzu, an kai shi asibiti an yi dressing, gashi ma kumburin ya sauka. Don da ta gaya mana ta ce gashi kumburin ma ya cika har ya rufe idon shi. Ta ce kuma yana da baki. Na ce sai ta kwantar da hankali na, sai na ce to zan turo masa magani. Sai na saya magani na tura, saboda ban son wai kamar ya misin makaranta, kuma ban san cewa abu ya kai ga haka ba. Sai da ya mana bayani ya ce ai kusa aka buga mishi a goshin shi. Da aka buga ya ce zai school fadan shi wato Sani Filo sai ya dauke shi, bayan ya buga masa goshi sai babban su a wurin ya dauka Imran ya jujjuya sai ya hulla shi, ya hurga shi. Babban su shine wa? Wato shi to yadda ya nuna mana, ya ce babban mutum a wurin sai ya dauke shi sai ya hurga shi ya fada kaman ta katanga haka. Sai shi school fadan shi ya dauke shi ya mayar da shi makaranta, ya sa masa abun hankacif kaman sholi yadda yake mana bayani. Sai ya danne mishi a hanci, sai ya samu yayi bacci don yayi ta kuka don ciwo. Sai yayi bacci da safe, sai school fadan shi ya kai shi wurin nurse, wai a makarantar su akwai mai duba su. Sai ta duba shi, sai ya je ya gaya wa
ita tichan su cewa gashi an yi faɗa ne. Abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a wannan shirin, sai ku tare mu a mako mai zuwa domin ci gaban wannan bayani. Yanzu a madadin Dr. Hannatu Ayuba, mahaifiyar yaron da ake zargin cin zarafinsa a makarantar gwamnati da ke Kuje, Abuja, da kuma wakiliyarmu Madina Dauda da ta mana hira da ita, sai kuma Chubahiro Diodone da ya daidaita sautin shirin. Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa. Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya.